menene zakatul fitr a azumin watan Ramadan? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko ina godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani iko da dama domin halartar wannan gidan rediyo na Premier Radio domin na gabatar da wato nasiha akan abin da ya shafi wato ko tunatarwa akan abin da ya shafi zakatul fitr. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan gidan rediyo, shugabanninta kuma Allah ya musu jagoranci. Sannan yan uwa kuma da suka nemi zuwan gabatar da wannan dan tsokaci, Allah ya mana tarayyar lada da ni da su gaba daya. Abin da ake nufi da zakatul fitri kamar yadda dan uwa ya tambaya shine wata zakka ce wanda ake fitar da ita a ƙarshen azumi. Lalle kuwa wata zakka ce wanda ake fitar da ita a ƙarshen azumi, wanda hikiman fitar da ita wannan zakka din kamar yadda hadisin wato Abdullahi bin Abbas ya nuna cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitr طهرة للصائمين من اللغو والرفث وطعمة للمساكين فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن أداها بعدها فهي صدقة من الصدقات. فwannan shine hikima da shari'ar musulunci ta sa ta sanya zakatul fitr a ƙarshen wato azumi. Mecece kamar yadda shi Abdullahi bin Abbas yake gaya mana cikin hadisi cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle kuwa an sanya zakatul fitr domin ta kasance a ba wanda take wajiba, domin ta kasance tsarki ga azumin da mutane suke yi na abin da ya shafi yarshashen zance da suka yi da kuma rafas wato shine dukkan wani aiki ko kuma furuci na abin da zai iya gadar maka da laifi a ƙarshe da kuma ciyar da miskinai. Lalle ko babu wanda yake kubuta daga kila waƙal na abin da ya shafi harshe ko wani abu makamancin haka. To haka kuma domin a wadata miskinai a ranar sallah da wasu abubuwa, hakan yasa shari'ar musulunci ta tabbatar da wannan zakatul fitr din, wanda hukuncin shi a musulunci kuma wajibi ne, dole ne kowa ya fitar kamar yadda ya zo wato a hadisin Abdullahi dan Umar. Manzo sallallahu alaihi wa sallama yake cewa farada rasulullahi zakatul fitr sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min zabib, har zuwa dai karshe wanda yake cewa alal zakar wal unsa wa alal abd wal hur min al muslimin, kamar yadda ruwayan ya zo a cikin wato muwatta Imam Malik da kuma wato Sahih Bukhari da ma wasun su gaba daya. To wannan yake gwada cewa lalle zakatul fitr wajiba ce akan dukkan wani musulmi, haka kuma akan dukkan wata musulma. To abinda zai bamu, abinda zai kai mu anan shine shin yau akan waye ne zakatul fitr din ta zamanto wajibi, tunda can mun ji cewa wajiba ce. To lalle zakatul fitr takan zama wajibi ne akan wanda wa'annan sharuɗi guda biyu ta suka tabbata akai. Na farko ya kasance musulmi, na biyu kuma ya kasance yana da ikon fitarwa. To menene ikon fitarwa? Malamai suka ce shine ya kasance yana da abincin da zai iya ci da ciyar da iyalansa na daren idi da ranar idi. Duk mutumin da yake da abincin da zai ciyar da iyalansa da kuma karan kansa na ranar idi da kuma washe gari, na ranar idi da kuma daren idi din, to lalle kuwa abin da ya hau kai wajibi ne fitar da wannan zakatul fitr din. Wannan ya zama to shi ma mai kudi ne kenan, an gane ai ko yawa. Amma duk mutumin da bai mallaki abin da zai ci a daren idi ba da kuma ranar idi, to wannan zakatul fitr ta fada akan shi, saboda me? Saboda bai da abin da zai bada ita wannan zakatul fitr din. Sannan kuma a wasu irin nau'ukan abinci ne ake fitar da ita wannan zakatul fitr din. To lalle kuma malamai sun tattauna, kamar idan ka duba cikin sahih fiqh sunna da makamantan zuriyar sun alwajiz, zaka ga cewa malamai sun tattauna abin da ya shafi wato dai abincin mutanen garin wanda suka fi yawanci shine abin da ya kamata a fitar, kamar misalin gero, dawa, masara. Yanzu sai mu ci da su shinkafa, su wake, duka sun shiga ciki, an gane ko? Duk wanda ya fitar da wannan, to insha Allah subhanahu wataala ana ganin cewa zakan shi tayi. Ba sai lalle abin da shi hadisin ya zo da shi kawai na abin da ya shafi dabino, sha'ir, inabi da wasu abubuwa ba. Abin da mutane suke ci, abin da mutane suke rayuwa da shi na abincin su na wannan ƙasa din, shine ya kamata su dinga fitar da shi din insha Allah subhanahu wataala. Sannan kuma za a fitar da shi sa'i ne guda daya. Menene sa'i guda daya? Shine wato muna da matsalan sa'i a musamman abin da ya shafi kasar mu Najeriya, saboda zaka ga wani sa'in dan karami ne, wani sa'in kuma babba ne, wani sa'in da ya gashi ga kamar sa.
Alhamdulillahi akwai malamin mu wanda muka yi karatu a wajen shi a nan ƙasa ta Sudan, wanda ɗalibi ne na Albani, ya samo mana sanadi na sa'i na manzo sallallahu alaihi wasallama tun daga kan malamin shi har kan manzo sallallahu alaihi wasallama. To bayan mu ma kuma mun samu wannan sa'i din mun zo da shi Najeriya, ta yanda muka gwada wannan sa'i din abin da yake bayarwa shine mudu ɗaya, wanda kuke ce masa mudu a Kano, to lalle ko shine sa'i guda ɗaya, shine mudu gwargwadon wanda za a cire ma kowanne. Duk abin da bai kai wannan ba to lalle kuwa ba sa'i bane, tunda ai hadisin ya zo ma manzon Allah yakan yi wanka da sa'i. Don ka ga wasu sa'in kai daga ganin shi kai ka san manzon Allah bai kai, wato ya kasa amma yi alola da shi ba ma wanka ba. To don haka dai wannan shine kuskuren da mutane suke samu a wajen abin da ya shafi sa'i. Haka idan ma baka da sa'i din, to mudu ɗaya, wato kwano ɗaya kenan ko, wanda kuke faɗa a Kano, mu kuma mutanen abin da ya shafi North East muna ce mishi mudu, Nigerian mudu. To Nigerian mudu biyu shine yake bada kwano ɗaya na Kano. To kwano ɗaya na Kano din nan shine abin da ya kamata kowa ya fitar maɗansa da karan kansa da kuma dukkan wanda ya kamata ya fitar musu, wanda shine ake ce masa wato muddi hudu kenan, muddi hudu. Allah sa mu dace. Sai kuma yaushe ya kamata a fitar da shi? Shi zakatul fitr ana fitar da shi yana da lokuta guda biyu. Akwai lokuta wanda yake mustahabbi ne ka fitar, kamar yadda aka samu asar daga Nafi daga Abdullahi dan Umar cewa yakan fitar da zakatul fitr ɗinsa kwana ɗaya ko kwana biyu kafin ranar Idi. To kaga wannan wakti ne wanda yake mustahab. Sannan akwai lokaci kuma wanda yake na wajibi, shine daga daren an ce yau gobe Idi rana ta faɗi, to daga wannan lokacin a wajen wasu malaman suna ganin cewa wajibi ne, daga wannan lokacin wajibin ya fara. Wasu kuma suna ga sai ranar Idi din bayan fitowar alfijir, daga wannan lokacin wajibin ya fara. Sannan mutum zai fitar da ita ne ya ba da ita wa miskinai da kuma fakirai, ba wai zai fitar da ita bane ya ba da ita wa mutum 8 din da Allah subhanahu wataala ya bayanin su wanda za a ba su zakka a cikin suratul tauba. A'a, za a ba da miskinai ne kawai da kuma fakirai, an gane ko. To sa'annan kuma abu na gaba, shin zakatul fitr za a iya fitar da ita kuɗi ko kuma ba za a fitar da ita a matsayin kuɗi ba, dole dai sai kayan abinci. To lalle zance mafi inganci za a fitar da ita ne a matsayin kayan abinci. Wannan shine abin da yake zance rajihi, ba za a fitar da ita kuɗi ba, sai dai min babin ladura. To wannan kuma yakan sa a fitar da ita kuɗi. Kamar misali shi wanda zaka bashi zakka ya kamata ya zamanto musulmi, to ya kasance kuma kana kasashen da misali babu musulmai, duka arna ne ko su abu makamancin haka, ko kuma wanda zaka ba su zakatul fitr din duk masu kuɗi ne a wannan area din. To kaga wannan sai ka yi waya ma wanda suke talakawa ka tura musu wannan kuɗi din su cire, ko kuma na abu makamancin haka. Da wannan ne kawai suke ganin cewa ya halatta a cire zakatul fitr kuɗi, amma in ba haka ba abin da yafi kyau shine, wato zance mafi rajihi shine mutum ya cire ta wato hatsi ko wani abu makamancin haka. Wannan shine insha Allah subhanahu wataala a takaice a kuma dunkule abin da ya shafi wato zakatul fitr. Abin da ne daidai da ni da ku gaba ɗaya Allah ya mana tare da lada a ciki, kuskuren da ne kuma Allah ya fi mai gafarta mu. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.